أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وانا شين زمان منبير وانا إن شاء الله أيو زمان تاشي سورة المسد أبايا من دوكي سورة الإخلاص سانا سورة المسد سورة تي wato makkiya ita ma ayoyinta guda biyar ce. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya bamu ikon karanta shi daidai da kuma ikon wasuwa da abin da yake ciki. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. في جيدها حبل من مسد. To alhamdulillah, wannan ita ce wato sura ta Al-Masad. Al-Masad ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim. Aya na farko, kamar yanda muke nunawa ko kuma muke magana akan yanda za a lura da kurakure da ake yin su a cikin karatu. Tabbat yada abi lahabin. Tabbat yada, wannan ta'un yana dauke da sukun ne, amma in mutum bai lura ba suna karanta shi da kisra. Tabbati yada, in adan aka ce tabbati yada an sa kisra, kada yayi yawa, za bar shi a zaman shi na sukun. Tabbat yada. Sa'annan wannan yada din za a ja shi da, an gane, za a ja shi da. Yada abi lahabin, abi ja biyu ne, kare zaman to abirin shi ma kuma an ja shi kamar tabbati yada yayyawa. Abi lahabin wa tab. Abi lahabin wa bin wa, wannan muna da anan idgham bi gunna, wato ya zama ba kansu daya ba, dayan ya fi daya, akwai alamun gunna, akwai alamun rikewa, ba wucewa za a yi kai sai kamar na izhar ba. Abi lahabin wa tab. Sa'annan wannan ba'un na karshen akwai shadda a sama, duk yayin da harafi ya zama to akwai shadda, wato za a sa masa karfi, ta yin da yana nuna kamar an mai mai ta harafin so biyu ne, an gane. Abi lahabin wa tab. Kada mutum ya ce wa tab. وتب شين ديري. ما أغنى عنه. ما أغنى
kada mutum ya ce ma agna, idan kace agna kai kuskure. Ma aghna anhu maluhu, ja biyu, kada ya zama sama da ja biyu. Maluhu wa ma kasab, wa ma kasab, wannan ma wato harafi ne na kalkala, adan sake shi kasab kamar na farko, ba ma bai kai na farkon ba, na farkon watab an sa karfi sosai, wannan kuma kasab ba kasab ba, domin shi bai da shadda. Sayasla naran zata lahab, sayasla, muna da na farkon sinun ne, sa sinun yas sadun, sayasla naran zata lahab, za shi ma muna da ja biyu, zata lahab, lahab b ba undin a kula da shi. Sa'annan aya na biyar na hudu, wamra'atuhu, wamra'atuhu, wamra'atuhu ja biyu, hammalatal hatab, hammalatal hatab, lata mara wato ta'un marbuta, sai kuma hatab, hata ta, wannan muna da ta'un, akwai bambanci tsakanin wato ta'un da kuma ta'un. Wamra'atuhu hammalatal hatab, sai kuma ayan karshe fi jidiha, nan wajen ana kuskure sosai shi ma a lura, na farkon jimin ne fi ji di ha, fi ji di, fi ji di, amma wasu suna canza shi zuwa duka biyu kamar dalin dalin ko kuwa jimin jimin, mutum ya ce fi ji ji ko fi di di, duk wannan kuskure ne. Fi ji di, fi ji di ha hablum min masad, hab ba wannan sukun ne, kada zaman to mutum ya sa dumma, hab ya isa, kada zaman to habu, hablum ya zaman to dumma, kuskure ne. Hablum min masad, fi jidiha hablum min masad, min masad, nan wajen akwai shi ma wato gunna, don sabida ga nunu sakina ga kuma wato mimun ya zo a gabansa. Wannan wato ita ce suratul masadi, muna kalla suna ta'ala ya samu dace. Bismillahir rahmanir rahim, tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dhata lahab, wamra'atuhu hammalatal hatab, hammalatal hatab, fi jidiha, fi jidiha, fi jidiha hablum min masad. Wannan shine wato suran da yau muka dauka wato a darasin mu na biyar, muna kallon Allah subhanahu wataala ya bamu ikon karanta shi daidai. Sa'annan kada a manta da wato liking da kuma share da kuma comment wajen shawarwarin ku ko wasu abubuwa da kuke so ku gaya mana ko tambaya akan abin da ya shafi wannan karatu. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.